ki ji farkon zance da karshen sa duka akan soyayya. Na san wuyar so na san dadin sa ko ta ya zai juya. Akwai labari dole in yi gyaran murya, yanda zance zai ta zuba a tsara bisa tarbiyya. Yau da gobe gonar ilahu cewa ya santa gaba daya. Na gode Allah, na gode makagina da ka bani yar auta mai share mini hawayena, mai bidar muradina ta yi min ba ta min barna. Da akwai gaban kauna ke zaki boye sirrina, ni ba za na taka ba ramin budiddiki da wuce gaskiya. Kin ji kanwata kaunar gina cikin raina, kuma ba za na daina ba har abada da ke mu zamo jini daya. Kin ji kanwata kaunar gina cikin raina, kuma ba za na daina ba har abada da ke mu zamo jini daya. Na tuna da ke a koda yaushe sai in ji sanyi, kafin ki ce in aikata ko mene na yi. Kada ki zaton wai lokaci zai zo na yi sauyi, na san ki bana. Idan da so akwai daɗi to kauna za ta dara haka. Ki kyautata na yo kauɗi to yarda za ta wuce ka. Ki ce dukan mafarkai na ni za na so ki wuce ka. Abin da zuciya ta rubo to karbi sai mu haskaka. Abin da zaki min nima ki bani zuciya duka. Na baki tawa ni'ima duk to je ki a adana daka. To kin shigo ta komai na babu ke zan wahala yan mata. Kin ji kanwata kaunar gina cikin raina, kuma ba za na daina ba har abada da ke mu zamo jini daya. Kin ji kanwata kaunar gina cikin raina, kuma ba za na daina ba har abada da ke mu zamo jini daya. Midgate Mix.